to wannan sallah ita ce aba mafi girma. in aka yi maka tambaya ka haye, man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka, dukka amsa ka zama mutumin kirki dan aljanna, rayuwa ta yi kyau, to sai kuma wahsha ta dame ka, sai zama kai kadai ne a kabarin, ba azaba amma kai kadai ne, ba daɗin zama. don ka gane cewa ɗayanta bala'i ce. Ga annabi adam a aljanna shi kadai sai ta gallabe shi, ba ta da daɗi, har sai da aka yi mishi mata, to balle a kabari. Ka kiyaye. Sau da haka wannan sallah sai annabi ya ce su ne za su taya ka zama, sallar ita za ta taya ka zama. To idan baka iya ta ba fa, in baka kula da ita fa. Sau da haka jama'a akwai babban aiki game da sallah.